Assalamu alaikum warahmatullahi, ni ne dai naku Usman aka Sokotawan Shehu aka Sojas Nation. Da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Jama'a ina son yi amfani da wannan daman in bawa mutane waɗanda suke kusa da ni hakuri, waɗanda na san za a dinga kiran ku ana ga muku a ce ku da kuke abokanansa me yasa ba za ku yi masa magana ba. Da Allah waɗannan mutane ina ba ku hakuri. Saboda na san za a dame ku da wannan. Ku yi hakuri. Mafi yawancin ni inda na samu matsala, mafi yawancin waɗanda suke tare da ni waɗanda suke da kusanci da ni sosai regular people ne, ba masu harkan fim bane ko waka, so ba lalle bane ku fahimta. Kuma ko da waɗanda suke harkan fim din da waka inda na arewa ne, akwai wasu kaɗan daga ciki sun fahimci me nake, wasu kuma ba su fahimci me nake ba. To shi dama ita rayuwa da abin da aka ce sabon abu ne ya shigo guri dama sai an sha gwagwarmaya, to ni na ɗauka zan sha wannan gwagwarmayan. Ku da ake damun ku da wannan maganan ku hakuri, na mai ba ku hakuri, Allah ya wuce zuciyanku. Amma fa ba wai dinawa zan yi ba, harka ce na ɗauko ta harkan entertainment irin wanda naji zan iya yi, kuma zan ci gaba da yi. Wanda ke so ya kalla, wanda baya so ya bari. That is just by the way. Na fito ne in yi magana akan wannan karamin dan iskar tsare nan hankalin nan, wannan karamin yaron ni ba ma san ta zan kwatanta shi ba. Waye sunanka ne, madagwal kake ko waye ne? Al'atwork ka kiyaye ni, Al'atwork ka kiyaye ni ba mate ɗinka bane ko ta ko ina. Ni ba mate ɗinka bane a harkan fim. Abin da ya maka tasiri a rayuwa da kai suna da shi editing. Ni producer ne. A lokacin da kake gajin editing, kai ka gama a baka 30,000 40,000, tun a lokacin nake sa miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 in yi film. Na farko kenan. Na biyu, shekara na 8 ina aikin sojan ƙasar Lanami. Shekara na 4 zuwa 5 ina aikin sojan sama Air Force. Na fika iya iskanci. Na fika. Duk wata hanya da ake bi a zamo dan iska, na bi ta, amma ba zan dan iska ba. Iyakacin da mutum ya kira dan iska ɗaya ne harkar nan da nake ta waka. Amma bacin shi baka isa mu zauna da kai baka ce ka san Usman dan iska ne, ƙarya ne. Babu mutum kwaya ɗaya da za ku yi magana da shi ya ce maka ai Usman dan iska ne, ba wannan mutumin. Sai dai maybe harkar dan ɗauko ta waka yanzu za a kalla a ce ni dan iska ne, ba komai. Shi yasa na bar comment section a buɗe, duk wanda zai je ya zagi ya je. Amma ka fito a dasa maka kamera, ka ɗauko wannan kameran kana zagi na, wallahi zan yi maganinka. Wallahi zan yi maganinka. Ba na faɗa sai da gaskiya. Na fi ka gaskiya, na fi ka rufin asiri, na fi ka alfarma a ƙasan nan. Duk inda ka bincika babu mutum ƙwaya da zai ga maka ce maka Usman suna da wata matsala da shi, ko kuma Usman ya mai rashin mutunci, ko kuma Usman bai da kunya, ko kuma Usman a'a. Sai dai a ce maka Usman ya fito da wasu harkan sababbin waƙoƙi da yake yanzu waɗanda suka sabawa al'ada ta malam Bahaushe. Saboda da waƙar da kuke gani daidai da wadda kuke gani ba daidai ba, duka addinin musulunci ba daidai bane. Babu malami da zai zo maka da wata magana, aya ko hadisi ya halartar maka da waƙa ko fim. In kuma akwai, ba kasida ba fa, ba kuma ijma'i ba, a'a aya ko hadisi akan tafarkin su ake tafiya a tsari na addinin musulunci. Aya ko hadisi kwaya ɗaya da za ta halatta mun kowace irin waka ko kowane irin fim ya fito. Saboda haka da nawa wakan da naku wakan da kuke gani daidai ne, duk ba daidai bane. So mu aje su gefe. Nan gurin gaba ki ɗan mu ba daidai muke ba. Ina magana ne akan Al'atwork. Naga ka kira ka ɗauko kamera ka dasa ana ma magana dan rena hankali dan neman followers. Kai ka fito da rishin ji ka kira sunana, kana danganta ni da addini, har kana cewa ina kwashe kayana a gaban annabi. Shi annabi ya ga maka na kwashe kayana a gaban shi? Ina musulmi mai sallah, ina musulmi wanda ya da Allah da tsari na addinin musulunci. Ba za ka cika cikakken musulmi ba, dole sai ka yarda da annabi kuma ka so shi. Duk bala'in mutum ba a fitar da shi daga addini, saboda addinin ba naka bane, addini na kowa ne. Duk wanda ya ci yarda da addinin musulunci kuma ya imani, to addini nashi ne. Sai ku zo kuna ta wani ƙarya, kuna kawo annabi kuna sawa a baki, wanda a tsakani da Allah babu soyayya tashi a zuciya. Wallahi ba ku da. Wallahi in akwai soyayya annabi a zuciya, bai kamata kuna hada annabi, kuna kawo annabi a gurin magana ta badala ba. Annabi ana kawo shi ne a gurin tsari, a gurin harka ta addini, a gurin koyarwa, a gurin faɗa na ubangiji da kwaikwayo na hanyar da ya kamata a bi na hanyar addinin musulunci. Me ya kawo annabi a cikin magana ta badala in ba ku rena annabi ba? Duk wani wanda ya tashi kawai da ya zo yana son ya ja ra'ayin jama'a su ce kai daidai, sai ya kawo inda annabi bai shigo, bai kamata a kawo shi ba, sai ku ɗauko shi ku sashi a gurin. Annabi wanda aka yi duniya da lahira saboda shi. Muna nan muna harka badala da gani har ku kuna ɗauko shi kuna sashi a cikin abin da ku ba ku yi ba. Kawai tunda ni nayi sai ku zo ku danganta ni da shi.
ina maganin annabi, ina maganin harkan badala. Me ya hada hannun hagu da hannun dama? In muka koma gurin addini mu yi addini sai mu kawo manzon Allah, sai mu kawo duk wani koyi na shi. Amma in muka da gurin badala bai ce ai ba, saboda haka kada ka fifita wani badalan ka hada ta da annabi, ka lalata wata badalan ka ce babu annabi a gurin kowace irin badala. Duk abinda aka ce harka ce ta waka ko harka ce ta film, annabi baya ciki. Annabi baya ciki. Ka manta da duk wani film da zaka kalla ko duk wani wakan da zaka kalla kaji ana ta wani bai ce ayi ba. Annabi bai ce ayi ba. So cire shi daga wannan harkan saboda ya fi karfin nan. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa bane. Saboda kawai kana neman followers, kawai ka dauko ne kana kawo manganin manzon Allah kana kawo ne a ciki. To shi addini na gidanku ne? Addini ba na kowa bane? Ina akwai bayarbi a musulmi. Ina akwai ibo musulmi. Ina akwai banife musulmi. Ina akwai turawa musulmai. Ina akwai ƴan kalaban musulmai. Su kansu an ga ma annabi ba naso bane? Duk annabi na kowa ne inda ka da addinin musulunci. In dai ka karɓi kalmar shahada ko kace zaka yi sallah, dole sai ka ambaci annabi. So ka daina dauko abu kuna hada abin da bai dace da addini ba, kuna hada shi da addini. Entertainment ba na addini bane ba, da wanda kuke gani ina yi ba daidai bane, da wanda kuke gani ana yi duk haramun ne. Duk malamin da bai gama haka ba ƙarya yake ma. In kuma aka ga mun ga aya kwaya ɗaya wadda ta ce harka Hausa fi halak ne, ko kuma waka da ake ta Hausa halak ne, amma waka da ake ta Turawa haramun ce, daga yau bazan ƙara waka ba. Daga yau bazan ƙara waka ba. Saboda haka ina jawo hankalinka ne, idan in kana son ka bi sauran mutane da suke zagi na suke wai a comment section, ka je ka bi, ba matsala, ba damuwa bane. Shi yasa na bar comment section din bude, saboda kowa ya je dinga blonda shi da ya ga dama, ba damuwa. Amma a dasa ma kamera har kana ga mutane a jami'in following irin naka, me amfanin sa a network? A follow din da kake man nawa jama'a, in ba da cause baka kira na ka dame ni in maka kaza wani lokacin in baka, wani lokacin kuma in baka hakuri, tunda Allah kadai ne zai iya bawa kullum. Me amfanin following naka? Me amfanin following naka? Nan last shekaran jiya ka kira ni kafin in yi tafiyar nan, ka kira ni kana mun magana, nace maka to naji nagode, bacin ka gama me kai, roko na kai in baka kudi, nace bazan bayar ba. Kai ne zaka fito kana ga magana ko abun ne da nace bazan bayar ba, shi saka jawo shi ka je ka dasa kamera. Baka isa ka jare ni ba ko ta ko ina ba. Da albarmar da nake da ita, da gaskiyar da nake da ita, da rufin asirin da nake da shi, in ka ƙara mai irin wannan rashin kunyan, zan jawo su in fito da su in amfani da lo in yi maganin ka. Ba a marishin kunya irin wannan. Ba a marishin kunya irin wannan. Ka daina. Ka daina. Tausayin ka nake ni, tausayi kake ban. Wa'anda suka fi ka zama ƙwari ma yan iska kaga sun yi shiru sun kyale ni, saboda me sun san cewa abin da nake yi ba harka bace ta addini, abin da su ma suke yi da wanda kai ma kake ba harka bace ta addini. So kowa ya ga abin da ya ga ma zai yi a matsayin sa na harkar entertainment. In muka gama gaba ɗan mu shiga masallaci mu yi sallah, kuma Allah ne mai karba. In kai ka gama baka sani ba ko an karba, kawai dai fata miki. So bana su ka daina. Ina da sauran tausayin ka daina. In ka ƙara min irin wannan, zan yi maganin ka, na fi karfin ka ko ta ko ina. Ko ta karfin kulli zan ma dan banzan duka wallahi. Ko ta karfin kulli. Ko ta karfin kulli zan ma dan banzan duka, ni ba mai ɗinka bane. In zaka rishin kuyan ka je kai mu inda ka saba yi ma, in ka yi musu ka gama, ka je ka ba su hakuri ta social media ka, ni ba na yi. Shi yasa kaga duk abin da ake yi, da duk rikicin da ka san an yi da ni, da duk wani cin amana da ka san an ma industry, ba ka taba jin nayi da kowa ba. Ko ta waya zama yi magana, kowa zama nake da shi na zama mutunci, zama lafiya. Amma in ka ce ka yi jayayya da ni a matsayin ka na karamin kwaro, zan take ka ne ba abin da zaka yi. Be careful. Allah ya samu dace. Akwai sababbin promo video da zan ci gaba da saki. Duk ranar Juma'a zan aje muku video daya. Tunda akwai watan azumin Ramadana yana zuwa, zamu hakura sai bayan ya wuce insha Allah zamu saki official video a sha kallo lafiya. Waƙoƙi yanzu aka fara insha Allah. Thank you so much and good night. I love you guys.